Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Kuma caccaki shugabannin ƙasashen yammacin Afirka bisa sanya takunkumai kan jamhuriyar Nijar. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun sha alwashin tuhumar hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum bisa laifin cin amanar ƙasa. Wata sanarwar da kakakin sojojin Ahmadu Abdulrahmani ya karanta a gidan talabijin na ƙasar ranar Lahadi da maraice ta ce za a tuhumi Bazoum da babban laifi na cin amanar ƙasa da yin kafar ungulu kan tsaron cikin gida da wajen Nijar. Sanarwar ta kuma caccaki shugabannin kungiyar ƙasashen raya tattalin arziki yammacin Afirka wato ECOWAS bisa sanya takunkumai kan jamhuriyar Nijar da barazanar yin amfani da ƙarfin soji kan sojojin da suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta Bazoum ranar 26 ga watan Yuli. Ƙungiyar ta yammacin Afirka ta umarci dakarun su kasance cikin ɗamara domin maido da tsarin mulki a Nijar nan ba da jimawa ba, ko da yake ta ce za ta ci gaba da bin hanyar diflomasiyya don warware rikicin. Bazoum mai shekara 63 da iyalansa suna tsare a gidansa na shugaban ƙasa da ke Yamai tunda aka yi masa juyin mulki, kuma ƙasashen duniya suna nuna fargabar kan mawuyacin halin da suke ciki. Wani makusancinsa ya ce an kyale likitansa ya gana da shi bayan wannan ziyara. Likitan bai bayyana cewa akwai wata matsala ba game da ƙoshin lafiyar hamɓararren shugaban ƙasar da iyalansa. A cewar sojojin, sun ce takunkuman da aka ƙaƙabawa Nijar sun sa mutane suna shan wahalar samun magunguna da abinci da wutar lantarki, kuma sun karya doka, sannan rashin imani da wulakanci ne. Diflomasiyya. Wannan sanarwa na zuwa ne kwana guda bayan wasu fitattun malaman addinin musulunci na Najeriya sun gana da jagoran masu juyin mulki wato Janar Abdulrahmani Tiyani, wanda ya amince ya zauna kan teburin sulhu a ƙungiyar ECOWAS. Tiyani ya ce kofarsa a buɗe take domin yin tattaunawar diflomasiyya da samun hanyar warware matsalar cikin lumana. A cewar Sheikh Abdullahi Balalau, jagoran malaman da suka gana da shi a Yamai, Tiyani ya yi ikirarin cewa an yi juyin mulki ne da manufa mai kyau, kuma sojojin sun kifar da gwamnatin Nijar ne domin hana yiwuwar wata barazana da za ta iya shafar Nijeriya, a cewar sanarwar da Sheikh Balalau ya fitar. A nan kuma za ku ji cewa masu ikirarin jihadi sun hallaka sojojin ƙasar Nijar guda 6. Hukumomi a ƙasar Nijar sun ce masu ikirarin jihadi sun kashe sojojin ƙasar Nijar guda 6 a wani fada da aka gwabza a yammacin ƙasar. Wata sanarwar da dakarun tsaron ƙasar suka fitar ta ce maharan sun isa garin Sanam a kan babura inda suka yi wa sojojin kwanton ɓauna. Garin Sanam na a yankin Tillaberi da ke iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, wanda ya kasance yanki da ya fi fuskantar hare-hare. Rahotanni sun bayyana cewa a ɓangaren masu ikirarin jihadin an kashe mutum 10. A ranar 9 ga watan Agusta aka kashe wasu sojojin Nijar 5 a wani hari a yankin na Tillaberi, a cewar sojojin da suka hamɓarar da shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli. A nan kuma za ku ji cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El-Rufa'i ya haƙura da mukamin ministan Tinubu, ya ba da sunan Jafaru Ibrahim Sani domin ya maye gurbin shi. Wani rahoto da jaridar Premium Times ta rawaito ya bayyana cewa Nasiru El-Rufa'i bai sha'awar zama minista ko yin aiki da gwamnatin Tinubu bayan abin da ya faru a wajen tantance waɗanda ake so su zama ministoci a ƙasar nan.
Nasir El-Rufa'i yana dawowa daga London ya nemi ya zauna da Tinubu. A wajen zaman ne Bola Tinubu ya faɗa masa SSS ta aiko ƙorafi game da shi, kuma ana buƙatar a duba rahoton. A nan ya nuna bai buƙatar wani muƙami, inda ya ba da sunan Jafaru Ibrahim Sani a matsayin wanda za a naɗa a madadin shi. Dama tun can kun san Bola Tinubu ne ya roƙi El-Rufa'i domin yana son yin aiki da shi. Idan ba ku manta ba, kwanaki 3 da suka gabata na kawo muku batun cewa akwai yiwuwar Nasiru El-Rufa'i ya haƙura da muƙamin ministan da Tinubu yake son ya bashi saboda makircin wasu daga cikin gwamnatin da suka fara lissafin siyasar 2031. Allah ya kyauta. Daga Comrade Abba Sani Fantami. Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.